shi kuma wannan mai kawai nan layi zai zana bai san ba a zama bane. Alal me kake a nan gurin nan gun ba gun zama bane ba a zama a nan. Waye isa ya hana zama a nan wajen ba wanda ya isa sai an zauna. Wani mahaukaci ne ya hana zama a nan gurin. To kwanaki ya kashe 3 biyu da ƙyar suka sha. Mutum shi mahaukacin? Kwarai kuwa. To ba inda za ni ina nan wajen ya zo ni ya kashe ya yau karshen shi ya zo ai. To ni dai na gaya maka gaskiya wannan ita ce abin da ya zama haƙƙi a kaina in sanar da kai gaskiya na gaya maka. Ai mahaukacin nan in dai ya tayi zuwa nan gurin wata ran ya zo da adda wata ran da barandami wata ran da wuka kai kawai dai sai abin da gani da shi. Kaga ba zan tashi ba ko tafin daga yake zuwa ya zo ya kashe ni yau karshen shi ya zo tun da na zo na a wajen nan har gobe ina nan. Ka ji ko? Ni dai na faɗa maka gaskiya. Wannan shine abin da ya dace na gaya maka dan haka kaga tafiya ta. Ka tafi ba zan har gobe ina nan ba zan tashi ba. Malam me kake yi a nan wajen? Malam ba ruwanka ba za ka ga ko kashe mahaukacin nan yau na zo yi. Allah ya taimaka ni ma da ƙyan na sha. To an ji ba komai. Allah ka ba mahaukacin me? Mu kowa ba ko aljani ne ba mahaukaci ba sai in ja da shi. Yau na yi gamu, waya kai ni na zauna, inna lallahi wai don manzan Allah ka yaku.